Shin meye mutane suka fi buƙata a daidai lokacin da alaƙarsu da wayoyinsu take so ta zarce alaƙoƙinsu da sauran mutane? Assalamu alaikum, sunana Shamwil Abubakar Mai Aiki, CEO na Mai Aiki Technologies, shahararren kamfanin nan da ya shahara a fanni na gyaran iPhones da kuma manya-manyan wayoyi na Android, wanda tare da ƙwazo, hazaƙa da kuma ƙwarewa da ma'aikatanmu daga farkon wannan shekara kaɗai zuwa yau mun gyara wayoyi fiye da ƙwaya 1000. Wannan ba komai ba ne face irin amincewar da kwastomominmu suka yi da mu har suna iya ba da wayoyinsu don mu gyara musu. A kamfaninmu na Mai Aiki Technologies ba abin da muka fi so fiye da mu tabbatar da cewa mun ƙara tsawon rayuwar wayoyinku domin su ci gaba da kasancewa tare da ku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun bayanai game da wannan kamfani namu da kuma sababbin ayyukan da muke dauke da su domin ku.